نعم شافي ناسي تين لهو ناسي تين لهو ده بسم الله تقدم قال مصنف نعم ووجوبها خمسة شروط ولوجوبها خمسة شروط نعم أكوي خمسة شروط شرطا بيار لوجوبها دون وجب شن جمعة صلى الله شافي ستين دا نوا ستين دا هدو ستين دا بيو هدو ودا هدو نعم صلى الله نعم صلى الله مكي كينا نعم كرقش باب الثاني في الصلاة ولوجوبها خمسة شروط رأيت نعم أكوي شروط أقول بير لوجوبها دون وجب شن صلى الله نعم صلى الله باتا وجب أكن سسي أن سامي سسون هادو نعم بسم الله الإسلام نديشين مسلمتي والبلوغ إذا متم بمسلمي بني صلى الله بتدم واجبي أكن سبا نعم أما واجبي أكن سكشي بيو نعم wato wajibi akwai na da'awa inda aka ce sallah tana wajaba kan mutum wajen da'awa kiran da annabi zai isar to nan sallah tana wajaba akan sa amma idan mutum ya tashi yayi alwala tare da musulmai yayi sallah ya gama to sallan nasa bata da lada tunda bai kalmar shahada ya shiga musulunci bai imani da Allah da manzo ba da mutun da ku yi sallan azhar da shi yana kafiri bayan kun gama sai ya ce to shi ma zai musulunta to in ya musulunta sallan sa da tayi da yayi ta azhar ba lissafi da ita ba lissafin ta sai ya sake wata salla ta azhar na'am an gane ko da mutun zai je haji ya boye cikin al'umma ya je aikin haji da musulmai a gama ya dawo sai shi to ya zai musulunta to ya musulunta hajjin sa bai sauka akan sa ba saboda bai kalmar shahada ba bai imani da Allah da manzo ba da sauran arkanin imani da islama saboda haka shi kafiri in bai yi sallah ba ba shewa ku kashe shi yayi ridda musulmi ne in yayi ridda ce ba zai sallah ba ake kashe shi banda kafiri saboda shi kafiri to ba ta wajaba akan sa ba saboda zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura aje ayi yaki ya cigar da mutane musulunci kiran su za a yi ku ciga musulunci in sun yadda fa ni mai ba su yadda ba sai kira su ku ba da jizya ku zai su musulmai na addinin su suna kuma ba da jizya na'am to haka ne abin yake idan ka ga mutum bai sallah ba an kace to daidai musulmi ne yayi ridda haka yadda abun yake kenan na biyu albulugu balaga na'am idan mutum bai balaga ba sallah bai wajaba bata wajaba kansa ba amma shi kafiri yayi sallah bata zama nafilan ba ma motsa jiki ne kawai yake kiranta amma yaro yayi sallah azhar da ku yanzu daga baya sai ya fahimci ya balaga to zai azhar tunda lokacin ta bai fita ba zai azhar tunda tana cikin lokaci ya musulunta wacce ta yayi na da a matsayin nafila take a gare shi wal aql da hankali mahaukaci ko ya bi mutane an yi sallah to bayan sallah sai hankalinsa ya dawo ya warke to sai ya sake wata sallah wannan ba ta isa masa ba don bai shi ka sharadi na wajibin sallah ba sai me wartifa'u dammil haidi haka kuma daukewan jinin haila in ana mace tana haida in lokacin sallah yayi ba za a ce mata ta ciki sallah ba to an dauke mata yin sallah sai hailanta ya dauke ta yi wanka shine wajibin sallah ya sake dawo a kanta wan nifasi da daukewan jinin bigi nan ma sai ya dauke sannan sallah ta wajaba a kan mace da saboda haka waɗannan guda biyar su ne ko dai da ɗan sauran ɗaya sai me
wa hudurul waqtil salat da halartan lokacin sallah indai muka yi sallan isha har alfijir yake to ba a cewa sallah ta wajaba kanka ta ci kai sai lokacin yayi in lokaci bai yi ba kana da incin ka babu sallah ta wajibi a kanka sai ta nafila na'am watajibu bi awwalil waqti wujuban muwassa'an to ita sallah tana wajaba da farkon cigal lokaci muktari da farkon lokaci muktari ya cigo shine bi awwalil waqti al muhaqqaqi dukuluhu farkon lokaci da aka tabbatar ya shiga to daga nan sallah ta wajaba akan mutum wujuban muwassa'an wajibi kuma yalwatacce ba daga zaran lokaci ya cika ya shiga za ce ta ci kai sallah in baka tashi ba ce to za a dake ka ba akwai yalwa akwai lokaci muktari akwai laruri duka lokuta ne na sallah saboda haka in kun duba sharhi an yi bayanin sa falau da kala fi salati ma shakki fi tahqiqi lam tujzihi da mutum zai shiga yin sallah amma yana kokantar lokaci yayi ko bai yi ba to sallan bata isa masa ba an gane ko wannan yana da muhimmanci a ƙara fahimtar sa akwai wani lokaci da zaka ga an yi ruwan sama an yi sallan magariba an yi ruwan sama an yi sallan magariba za a fito sai ga hadiri ya dauro sai shi a to ai liman sai mu yi sallah ai sai mu yi sallah don kada ruwa same mu anan to ko kun yi sallah anan ba ku yi ba na'am kun mola jiki ne sai lokaci yayi in ko kun yi sallah ta da masallah to sai sun kun bi ka'idan da aka yi ta zama sallah din ba yi sallan magariba ba ba yi sallan isha ba sai aka ga duniya ta hadu hadiri ya dauro ko ina sai aka fahimci da an yi sallan magariba fa in an waze to ba za a samun lokaci a dawo a yi jam'i ba to na ana dama sai a ce to mu hada sallan magariba da isha wannan lokaci shine jam'an haqiqiyyan jam'an haqiqiyyan jam'i tabbatacce wanda wajibi ne liman ya gudurta niyyan jam'i ya kuma gudurta wato hada sallolin biyu za a yi magariba lokacinta bai shiga ba amma an daure ta igiya ɗaya da isha isha ta ja ta sun tafi tare shine ya kiransa wujuban muwassa'an an gane ko wato jam'an haqiqiyyan akwai kuma jam'an suriyyan jam'an suriyyan ita ce mai tafiya ne kuna tafiya kuka ce to mu tafi azhar ta shigo amma mu tafi can gaba kamar misali karfe 3 da kadan karshen azhar sai mu yi azhar mu hada da al'asar shine karshen azhar ayi shi karshen muktarin sa farkon muktarin al'asar ayi shi wannan ana kiransa jam'an suriyyan jam'i ne na foto ba jam'i ne na hakika ba ko shi sallah an yi ta a lokacin ta ne saboda haka azhar an yi ta a lokacin ta na karshe al'asar an yi ta a lokacin ta na farko jam'an suriyyan kenan jam'i na foto amma hada magariba da isha shine jam'an haqiqiyyan ko kuma na tafiyan ne za a yi kamar shekarun ba da ake shiga motoci da luxurious din nan za ta bi kasashen kudanci za a tashi misali karfe 1 to in an tashi karfe 1 kuma ba a tunani za a sake tsayawa sai bayan magariba sai cikin dare to na ana iya hada azhar da al'asar da karfe 1 shi ma ana kiransa jam'an haqiqiyyan idan kai kadai za ka yi niyya ma tun farkon azhar din za ka yi niyyan hadawa idan jam'i za ku yi ma ku matafiya kan ku shiga mota za ku gudu ta cewa za ku hada azhar da al'asar saboda laruri idan kun shiga motar ba za ta tsaya ku yi sallah ba sai bayan magariba sai cikin dare
To wannan ma ana kiransa jam'an haqiqiyan. A kula da waɗannan. Na'am. Amma in kana cikin tafiya kuna cikin tafiya to shari'a ta fi so ku hada ƙarshen muktarin azhar farkon muktarin la'asar domin wannan jam'i na tafiya jam'i ne na rungume na ruksa ake kiransa ruksa ce ay jam'in sallan azhar da la'asar ana tafiya don haka in dai zaka yi su ba larurin tafiya ya hana ba kai wannan ƙarshen sa wannan farkon sa shi aka fi so in kuma da dama kai sallolin ka azhar kai ta a lokacin ta la'asar kai ta a lokacin ta shi yafi lada shi yafi aula hadawa rungume ne aka maka ba wai sunna ce bane a'a rungume ne kasar shine sunna a tafiya a fahimci yadda lamarin suke tafiya nan kasar sunna ce amma hada azhar da la'asar ba sunna bane rungume ne ruksa ce saboda a rage maka ka zauna kai alwala kai sallah ka tafi kuma can gaba ka tsaya ka zai ka saki alwala kai sallah zaka bata lokaci da yawa shi aka rungumta maka Allah sai mu gani amin sai me faman jahala wujubaha wanda duk ya waji ya jahilci wajibcin sallah a kansa aw shay'an min wajibatiha faman jahada ko na'am wanda ya yayi musu shine jahada na'am yayi musu yayi inkari da wajibcin sallah kun gane ko na'am shan baya fa mun yi magana karka shiga sallah kana kokanto kada ma musu fi karfin liman yana kokanto lokacin isha bai yi ba yace to ayi muddin baka tabbatar da yayi zuciyarka ta nadu yayi ba don gayya ka bi to baka da sallah tamamun kama babu ita amma liman ne ya tabbatar da lokaci yayi kai ma mu baka tabbatar da lokaci yayi ba in ka bi shi kai ne ka dai sallah ka ta bai ta liman kan ta yi in ya tabbatar lokaci yayi a gidansa an gane ko ko da gaban misali aka samu sheda da saura aka tabbatar nasa yayi to kai da ka shiga bisa kokanto nasa bai yi ba saboda haka babu kokanto lokaci yayi ko bai yi ba ce to tunda jama'a sun yi rinjaye bari ai a'a ba a bukatar rinjayen jama'a a wajen shigar lokaci to duk wanda ya musu sallah ya nuna cewa sallah nan ba wajibi bane sai ka ga dama za ka yi aw shay'an min wajibatiha na'am ko ya musu yayi inkarin wani abu daga cikin wajibabbun sallah din ba wai gaba ɗaya dun adun kule yayi inkarin sallar gaba ɗaya bane a'a yayi inkarin wani abu ne min arkanil islamil kamsati na'am daga cikin rukunai na addini musulunci guda biyar ko kai mutum yayi musu da azumi ko zakka ko mai kama da shi na'am to wannan ma sallarsa babu ita na'am yanda kai sallah kana musu azumi wajibi ne ko ba wajibi bane to ko kai sallan babu ita na'am haka kuma sauran arkanai duka na'am ko huwa kafir to wanda bai inkari ɗaya daga cikin rukunin islama din nan ko yayi inkari da ita sallar ko kuma abubuwan da suke wajibabbu na yin sallar kamar alwala kace sallah ko baka da alwala za ka yi ko baka yi wankan janaba ba za ka yi to mutum ya zama kafirun yawa shine shay'an min arkaniha kenan na'am aw shay'an min arkanil islamil kamsati na'am ko kuma mutum yayi musu wani abu daga cikin rukunai musulunci guda biyar to duka shi ma fa ba kafir murtaddun wanda ya ridda wanda ya juya ya bar hanyar islama hanyar rahmar Allah yustatabu salasa ayyamin a nemi ya tuba kwana uku idan mutum ya yi ridda ba san da ya riddan za a kashe shi ba za a ce masa ka tuba a nuna masa hatsarin rashin tuba a yi yau a yi gobe a yi jibi to daga nan fa in taba in ya tuba ya yi sallah
فنيمة شيني أمسى نعم فإن تابا إذا يا توبا يا يسلا فنيمة كومي يا إيدي نعم وإلا قتلا إن بيتوبا بفا قتلا شاكاشي شي على ردته أكن يا ردك أنا أشرك ودفن في مقبرة الكفار أبني جكوا مقبرة كافري باها بني كاشيشي akan ridda a cikin makabartan musulmai sannan ko wanda ya ridda ya mutu wa maluhu li baitil malil muslimin dukiyansa magadansa ba sa gadonta baitul mali za a zuba ta ba ta da mai gado saboda musulmi ba zai gaji kafiri ba na'am wa man aqarra bi wujubiha wanda kuma ya tabbatar da wajibin sallah yadda yace lalle sallah wajibi ne yayi furuci haka wamtanaha min fi'liha amma sai yace to amma ba zai yi ba ya yadda ya tabbata sallah wajibi be wajibi ne amma ba zai yi ba ba zai yi ba don me bashari yace kaslan na'am dan lalaci yace ba zai yi ba to sai ya neme shi ya tuba na'am kima na'am untuzira ila an yuqa in an ci gaba da neman sa waje ya tuba din ba za a yi sauri ba za a yi ta neman sa ana ta jan hankalin sa ana ta jan hankalin sa har ya zamo ila an yabqa min waqti hadaruri miqdaru raqatin har ya zamo sauran daga lokacin da ya fadi cewa ba zai yi din ba ya zamo ila an yabqa har ya zama abin da ya saura min waqtiha daga lokacin sallah na laruri na'am ad-duhuri miqdaru raqatin ya zama sauran gurgudo raka guda daya kamilatin cikakke na'am an gane na'am idan misali mutum bayan azhar ne yayi azhar to da ai ta jan hankalin sa ya tuba daga sallar la'asar ya tuba ya sallah ya tuba ya sallah har ya zama saura rana za ta fadi lokacin la'asar ya fita bai fi raka'a ɗaya rak'a'i da sujudinta ba ba a masa da sauran lokaci sai lokaci ya kure an tabbatar yanzu saura raka'a ɗaya rana za ta fadi la'asar za ta shige to sai sai ya masa hukunci na'am yadda abin yake فإن لم يصلي قتل بالسيف فإن لم يصلي إذن بي صلى بسورة ركعة يكوي قتل بالسيف لا كشي تشد تكبي حدا أما ذا ينهدي ني نير الدا حدا لا كفرا لا كشي تشد أما ذا ينهدي فورو با أما ذا ينكافري با أنغاني وندي شي صلى واجبيني amma ba zai yi ba har ya saura raka'a ɗaya kadai zai saura wannan sallah ta lokacin to za a kashe shi ne a matsayin haddan la kufran ba matsayin kafiri yake ba shi za a kashe shi ne kufran amma wanda ya ce wajibi ne amma ba zai yi ba to za a kashe shi haddan ba kufran ba ne an gane shi kam za a binne shi a makabartan musulmai jimlar wai saura kaɗan ne ya karasa shi wa yusalli alaihi ghairu ahli al-fadl to wa yusalli alaihi ghairu ahli al-fadl was-salahi na'am masu yin sallah kansa su ne ba alul fadli bane ba za dubo manyan malamai manyan dottawan gari manyan matasa masu kishin addini ba irin su ba na'am sai a je a dubo su kawai hakan nan cacacu wanda sallah ba ta dame su ba su za a gayyato su zo su yi sallar na'am wanda ya ce ya yadda da sallah wajibi ne amma ba zai yi ba na'am to bayan ghairu ahli al-fadli was-salahi ba mutane salihai da kaga mutum ka san salihi ne ba irin su ba na'am sai su yi masa sallah sannan kuma wa yudfanu fi maqabir muslimina abunne shi a makabartun musulmai don ba kafiri bane
yayi ta'addanci ne yayi zagiranci ne yayi shakiyanci na'am wala yutmasu qabruhu kuma ba za a shafe kabarin sa ba badda shi na'am wala yaqtaru bi fa'idati ba za a shafe kabarin sa ba wato ashe kada yi shi yadda aka yi na musulmai shi ma yadda aka yi na musulmai da dan tozon sannan in an zo ba za a bambanta na wannan an kace shi ne haddan da wannan kuma musulmi ne ya mutu da islam ba a bambanta gabarin tun da shi dai ya yi imani sallah gaskiya ne wajibi ne amma ba zai yi ba to ba a ce kafiri ba ne saboda haka ya yi taurin kai ne ya yi tsageranci ya yi rashin rabo tun da ba yi inkarin sallah ba ya yi imani da ita an gane ko? Da binne shi magabartar musulmai sannan kuma ba za a shafe kabarinsa idan ka zo magabarta ba za ka gane shi ba shi ne wala yudmasu haka ne ko? Na wala yudmasu qabruhu ba a shafe kabarinsa ya zama ba a gane shi sannan kuma wala yaqtalu bil fa'idati yawa to mai iziya bai kawo sauran ba kuma magadansa za su gaje shi an gane ko? Magadansa ci za su gaje shi ba kamar wanda ya ridda ba wanda ya ridda shi ne magadansa ba za su gaje shi ba ba za a binne shi a magabartan musulmai ba ba za a masa sallah ba to na ƙarshe wa yu'maru sabiyyu biha li sab'i sinin za a umurci yaro karami wanda bai balaga ba biha da yin sallah wala yuktalu bil fa'itati ba a kashe mutum da sallah kubutacciya mutum ne aka ce masa jiya mun manta da mu da kai mu mai sallah ba amma mu mun biya sallar mu sai shi ba zai biya ba to wannan ba za a kashe shi ba sai a bar shi da hisabi ranar alkiyama Allah zai hukunta shi sallan da ta kubushewa mutum lokaci ya fita to dan ya ki biyanta ba a kashe shi a fanci wannan sai me wa yu'maru sabiyyu bi hali sab'i sinin za a umurci yaro karami idan ya yi shekara bakwai ya yi sallah kar a yi shiru a bar shi a tafi masallaci kar mata su yi sallah su bar yara na basa a gaya hukuma maza ku yi sallah shekara bakwai ba duka amma a matsa musu da yin sallah da baki sai me wa yudrabu ala tarkiha za a musu bulala idan sun ba su yi sallah ba ka yi sallar la'asar ban yi ba to a ɗauko bulala a zana shi amma darban duka gaira mubarrihi gaira mubarrihi mubarrihin ba mai shutarwa ba wanda ba zai daye fata ba ya fidda jini wanda ba zai kumburar da fata da jiki ba shi ne za a yi wa yaro idan ya bar sallah an ce ya yi bai yi ba na'am iza balaga ashara sinina idan ya kai shekara goma kenan alhamdulillah ba a duka yaro da don sallah sai ya kai shekara goma in ya kai to nan za a masa bulala idan bai yi ta ba a masa bulala ba mai shutarwa ba amma shekara bakwai takwas tara duka har a kai goma din to nan da baki za a gargaɗe shi a ji hankalinsa da ya yi training da ita sallar kuma iyaye su ba da himma sosai wajen umurtan yara wajen yin sallah idan ba umurce su tun bakwai ya shiga zukatansu ya zauna ba to sai ya zama ana wahala da su wajen yin sallah komai ana so yaro ya koye shi tun zuciyarsa ba ta yi tauri ba gabobinsa ba su yi canjin tsari ba rayuwarsa da tunaninsa bai karkata ba ya yi training akan yadda girmama sallah take da kuma daukanta muhimmin abu ne wanda mutum zai balla rurensa don ya yi shi ya Allah ya sa mu dashi amin kafin tambayanka za a zo kai abu na farko a madadin zaure gaba daya waɗanda suke nan muna saki miƙa taziya zuwa ga malam na'am akwai rashi da aka masa wannan sati muna addu'a Allah ya masa rahama amin Allah ya gafarta masa amin rashi kuma Allah ya ba malam haƙurin shi amin
kafin yayin tambaya akwai tambaya anan na'am wanda aka rubuto saboda masu bibiyan mu ta yanan gizo suna rubuto tambayoyi suna turowa na'am ci assalamu alaikum wa rahmatullah Allah Allah ya kara maka lafiya ya kara wa amfanar da al'umma da ilimin ka baki daya amin ya Allah na'am wani yace tambayarsa za mutun zai iya auren budurwar da ba ta al'ada ya aure budurwa da ba ta al'ada to ai al'ada al'ada ake kiran ta ba shari'a bane da bin da yake al'ada ne to baya hana komai me yasa aka kira wanda ba ta yin haila ba ta al'ada me kira aka kira haila al'ada mana allazi yaudu yawman ba'da yawmi yaudu waqtan ba'da waqti ayi yau ayi gobe ayi jibi ayi gata a wannan wata ayi watan gaba ma ayi watan gaba ma ayi shi yasa aka kira haiba al'ada akwai matan da Allah yake halittan su ba ta yin haila amma suna haifuwa amma jifa jifa saboda haka a cikin adari akai bayani matan da wato abin nan kamar misali ba ta yin haila matar da ba ta yin haila ba cikin littattafin ba alarika dai ba idan iddanta idan mijinta ya sake ta in ba ta haila kwata kwata to wata uku shine iddanta to su ma sai aka yi su wato wanda ba ta haila kwata kwata yake ne an gane wanda ba ta haila kwata kwata shine na farko ta yi shekaru da mijinta amma ba haila to in ya sake ta wata uku ne iddanta akwai kuma yarinya aka aurar da ita bata fara yin haila ba amma ta kai zama da miji to ita ma in mijinta ya sake ta ita ma hail abin nan wata uku za ta yi an fahimci wannan ko to saboda haka haila ba wajibi bane akan kowace mata ba kuma wajibi bane wajen tabbatar da haifuwa amma al'ada ce kamar yadda shari'a take nuna wato jinin haila yana taimakawa wajen jinin da mace take da shi na haila ci wanke mahaifa ne amma jinin jikinta shine na renon da koda babu na wanke mahaifa in akwai na renon mahaifa za ta iya haifuwa saboda haka aurenta da wanda take haila da wanda ba ta yi maduka ɗaya ne babu ni bambanci ko ba na ƙasa ba ce don mace an halicce ta ba ta yin haila tana hukuncin ta daidai da mai haila na'am bismillah alaikum salam bana akan haɗa sallah da ake na'am yanzu misali na yi tafiya na'am na je kewa Kano na'am na je Kano lokacin ba ta yi ba yi na'am da aka yi ba ta yi ba sai na tashi na yi insha Allah eh yau hukuncin sallah eh yawwa idan misali an dubi yadda fuqaha suka yi bayani a littattafin fiqh kamar su risala askari muktar da sauransu yawanci suna yin maganan hada sallah ana tafiya suke maganan hada sallah ba kana zaune ba batun zama daban ne da wannan a cikin bayanai na malamai bayanin da malikiya ta yi duka in kana misali ka je Kano gobe za ka dawo ko jibi ko gata to ana so in kana cikin gajiya dama fa hakan hada za da lasar don rage gajiya ne rage maka wahala da bata lokaci ka je Kano kuma ka shi tuwo kana kwanci a gofar gidan masaukinka to in kana son hada magariba da isha rangwamen da aka maka ya zama muttafaqun alaihi ka jinkirta magariba ya zo can
karshen muktarin sa farkon muktarin isha sai ka hada shine wanda babu ikhtilafi akai an gane ko an rawaito a cikin hadisi inda aka rawaito annabi ya taba sallan isha da magariba ayana tafiya to shine malikiya suke fassara shi da annabi ya jingirta karshen magariba muktarin magariba ne da yake an ce lokacin magariba matsintse ne muktarin sa to kafin shafaqi ya bata dab da batan sa sai aka yi magariba shafaqi bai bata ba ka gani magarib a lokacin ta ana gama magariba kuma shafaqi ya bata kaga isha ta shigo sai aka yi isha an gane ko haka malikiya suka fassara wannan hadisi kuma shine aula in an dubi wajibcin cigan lokaci kafin ayi sallah duk abin da ya shafi tafiya rongonta maka ne akai karka yi cigoba kai kuma ka cike gona da iri in ka duba duk littattafin nan na fiku mu gaba daya ba inda aka ce ka hada magariba da isha lokacin magariba bayan da aka ce ka hada azhar da al'asar bayan ka isa kana zaune kana hutawa an gane kun fahimta ba yi wannan bayani ba to duk abin da malamai ba su yi bayani a kansa ba to kai ma ka yi sauki a kansa kada mutum ya kutsa idan ka zo ka samu gonayen ruwa suna tsaye sun kasa shiga karka ce bari zan kuza bakin kogi kenan in ka kuza kuma za su fito da kai ba rai to lahira babu rai saboda haka ba wai kowane kauli za ka dauka ka yi amfani don rangwame ba a kaulin da bai karo da farilla ba bai karo da wajibi ba abin da ya karo da wajibi to ka rangwamta amma fa ita shari'a ta yi bayanai sosai yanzu misali ka je kana dawowa daga Bauchi ka zo Lawanti karfe 1 za ka yi sallah azhar da al'asar kun gane kun ga al'asar kan ba ta yi ba amma azhar ta yi to amma in kana so ka yi jami'in azhar da al'asar tunda kana cikin halin tafiyar kuma kana tafiyar baka isa gida ba sai kuka ce to mu yi azhar da al'asar sai kuka yi azhar da al'asar kuka yi su lokacin azhar an gane in ya so karfe 1 kuka yi su karfe 1 ma'ana in halin cikin tafiyar za a samu kaululukan da suka rongomta maka hadawan amma a wulakan duk birji ko ina karshen wannan farkon wannan amma in ka hada azhar da al'asar a Lawanti sai ka dawo Gombe bai kai karfe 2 ba ka kwanta an jima shi aka yi ta kiran sallar al'asar kai kuma ka yi al'asar tun alƙaleri abin nan a Lawanti matsalan to ya za ka yi to nan mun sa mun yi bincike a irin ilimin da ake turowa da ma'alumat ta wasu malamai sun ce lokacin da ka hada din lokaci ne da aka yaddan maka rangwame din kana iya amfani da hadawan ka hada saboda haka ba za ka mai da ita ba ta yi amma suka ce abin da ya fi aula duk inda za ka dawo ka samu lokacin ta bai ba a gida to ka yi wacce tafiya ta same ka kasarunta kawai a tafiya kara dinga gwada hada sallah biyu da kasaru raka biyu kara gwada su mataki ɗaya ba sikelin su ɗaya ba ne an fahimta tafiya kam an ce in za ka tafi in ka zo gari ka sauka a fikin malikiya za ka yi kwana hudu daga yau za ka yi kwana hudu kuma cikakku wanda za ka yi sallah 20 cikakku to za ka bar ƙasar ka yi ta cika sallar ka su ma jan garin da haka suka dawo suka daina ƙasar ta wannan shine ka'ida
amma rangwame kuma yana nan amma kada rangwame mu dogara da shi kadai ya zama ba ma duba sallar mu za ta shiga hazari koda sabanin malamai suka yi ka dauki kaulin da ya nuna sallar ka ta inganta akan kauli akwai wani kauli ya ce sallar ba ta inganta ba to ka bar wannan kauli ka dauka sallan nan kowa ya yadda ta inganta ba kokanto kamar kofuna ne guda biyu aka ce daya akwai dafi a ciki daya kuma babu to wanne ne zaka dauka ka sha to ina zaka ga in ba gane shi ba fa me ya kamata kai ka bar su duka biyu shine ka huta ko zaka rufe ido ka ce wannan ne babu to Allah ya samu dace tambaya tsakanin jama'an sunniyyar nan na suke da jama'u ta addini ta akai eh shine jama'u taqdim da jama'u ta'khir shine jama'u taqdim shine jama'an haqiqiyan jama'u taqdim za ku yi azhar da al'asr lokaci da ku shiga mota sai bayan magariba jama'u taqdimin ke jama'u ta'khir za ku bar magariba da azhar da al'asr sai can a hada su wajen azhar da wajen karshen azhar da kuma farkon la'asar shine nan ne sunan sa ya rubo shine jam'an suriya jam'i na foto shi kaman ma ba jam'i bane ba sai an gudu ta hadawa ba eh shine na'am malam da ce idan zaki wanda ya rinda na'am wanda ya rinda eh haka shi ne ba dukiya ayan sa ba su da dawa eh in yana dukiya ne amma Allah ya rinda baitul mali za a kaiwa baitul mali in kuma yanzu kana gani baitul mali akwai matsala sai ka dubi cikin dallun al'ummar mu sai gina masallatai makaranti da taimakon miskinai da al'umma hakan nan da ita wannan dukiyar eh haka ake yawa kamar misali dukiyar mutanen da suka tafi yaki mutum a cikin yaki ya mutu da aka riba yaki aka sa masa kason sa sai aka ce to suwaye magadansa aka ce babu sai ita ma za a kai baitul mali idan babu baitul mali sai ji ya taimakawa al'umma ana yin gadodi ana ya tono rijiyoyi ana gina gidajen hukusi da irin wannan dukiya don ta amfane shi da amfani al'ummar musulmi haka ake yi gabanta magbul sha sha Allah alaikum salam na'am na'am yana dawo gun na'am sai lokacin da ya shiga kai ko su ne da wani yara ko da yin kasan kuma su sallah eh dan kana baushi sai wata sallah ta kubushe maka baka yi ta ba baka gane ba sai da ka dawo ka gane ya ce akwai sallan da baka yi ba wanda kuma ake mata kasaro ba su baba ba magarib ba azhar ko la'asar ko isha to zaka biya ta da kasaro ne san da kake cikin tafiya ka tuna da sallar da ka bari a gida zaka biya ta a can cikin tafiya sallar gida raka'a hudu yadda ka barta haka zaka biya ta ba inda kake biyan ne kake dubawa ba inda ka baro ta ne zaka duba idan mutum ya musulunta war haka yanzu sallan isha da magariba ne kada suke wajibi a kansa azhar da la'asar duk ba su a kansa ai duk wanda ya musulunta baya biyan sallan da lokacin ta ya fita amma wanda lokacin ta yanzu magariba bai fita ba isha bai fita ba sai mutum ya musulunta yanzu to zai yi su zai yi magariba ya yi isha eh bayan isha din ai yanzu daga yanzu ya magariba har alfijir zai keto saura raka'a shida alfijir zai keto saura raka'a shida ka gane to nan duka zaka yi sallan la'asar hudu ɗaya kuma ya jawo maka
daya kuma ya jawo maka ɗayan ta baya magariba ka fahimta yawa akwai masu damuwoyi suka bata damuwoyi wanda suka aiko to ya Allah ka biya mana damuwoyi ka yaye mana su bitintinu da musibu ajiyoyi daban-daban ya Allah kawo sauki mazi da talauci da yiwuwa da wahalalo iri-iri da al'umma talakawa ke fama da shi ya Allah ka yaye musu ka ganar da wanda suke da halin taimakawa yadda za ta taimaka musu agaza musu a rage musu wahala a rage nauyi a rage jama'a damuwoyi cututtuka da ake fama da su zazzabi da amai da gudawa ya Allah kawo mana sauki matsaloli iri-iri da hazuzura na mota da makamantansu ya Allah kawo saukin su ya Allah ka zauna da kasar mu lafiya gara mana imani ka sa mana albarka zuriyar mu gafarta magabatan mu ka sa mu mutuwa cikin imani gafarta mana dukkan kurakuren mu salatu ala nabiyil karim allahumma salli wa sallim ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا أمورنا ما راحت لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا رب العالمين اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من كذب الدنيا وعذاب الآخرة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين